Baba, Ya kai, yau ba sai na faɗa ko za mu ta Allah. me za ka faɗa? A ba komai ko ba za mu ci gaba da ɓoya ba ne. Kai ni faɗa ma yau ne ma. Sai dai duk abin da zai faru ya faru ka gane yayi. A da kyau mai gida haka nake so. Zan damfari Dangote sai dai duk abin da zai faru ya faru. Zan sace Buhari a huta duk abin da zai faru ya faru. Ni ce na maza na a keke duk abin da zai faru ya faru. Na tafi Mali ya kamun kifi duk abin da zai faru ya faru. Zan da sakundin MTN na dinga sace musu kati data miliyan gift duk sati duk abin da zai faru ya faru. Zan je na fashi CBN kuma da bindigar kwali zan je na kwance tayoyin mota na kuma na hau na tuka in ya so duk abin da zai faru ya faru. Me zai faru? Me zai faru? DJ AB zan kama duk abin da zai faru ya faru. Zan bawa Flex D President duk abin da zai faru ya faru. Zan aure Hadi Rabia duk abin da zai faru ya faru. Umita na Mara LSV duk abin da zai faru ya faru. BOC zan ma aski duk abin da zai faru ya faru. Classic yaro na ne duk abin